Jarumin Bollywood wanda aka sani da Amir Khan ya fito da wani sabon tsari da zai taimaki kasar tasu ta Indiya baki daya. Jarumin ya fito da sabon kalubale a kasar mai suna Green India Challenge. Shi dai wannan kalubale ba don komai ya kirkire shi ba sai don a raya kowane titi da kuma layi a kasar tasu ta Indiya da nau'ikan bishiyoyi. A cikin wani bidiyo, jarumin ya je garin Hyderabad domin fara aiwatar da wannan yunkurin nasa, inda ya fara shuka bishiya sannan ya umarci kowane masoyinsa a faɗin duniya da ya je ya shuka a ƙofar gidansa. Gare ku masoya jarumin na nan ƙasa Najeriya, da fatan za ku yi koyi da wannan kyakkyawan yunkurin nasa. Mun sani bishiya dai na da matukar amfani a rayuwar ɗan adam, hatta iskar da kake shaƙa ma mai kyau daga bishiyar kake shaƙa.